Sabuwar zuciya domin sabunta zuciya da inganta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu daraja masu martaba, a daidai wannan lokaci na sahur na biyu, a wannan rana ta biyu, a wannan wata mai albarka, a wannan shiri namu na sabuwar zuciya a sabon wata mai alfarma na Ramadan. Idan ba a manta ba a jiya mun yi bayani akan wata jaka mai nauyi wanda da yawa daga cikin mutane sun shigo wannan wata na Ramadan da ita, wanda muka ce insha Allah a haɗuwarmu ta yau za mu yi bayani akan yaya bawa mai azumi zai rabu da wannan jaka mai nauyi wacce za ta iya hana shi kaiwa inda ya kamata a ce ya kai. Ga wani misali mai sauƙi, ɗauki misalin cewa kai ne kake son haurawar dutse mai girman gaske mai tsayi, amma ka ratayo wata jaka a bayarka, wannan jakar cike take da duwatsu ga nauyin gaske. Ka ga kenan duk sanda ka haura saman wannan dutse, duk sanda nauyin wannan jaka ya ƙara sawa ka ƙara tafiya cikin nawa da rashin sauri, a duk sanda ka ƙara sama, duk sanda ƙafafuwanka suka ƙara gajiya, ba za su kai ka inda ya kamata a ce sun kai ka ba. Kana ganin cewa mutumin da ya ɗauko wannan jaka mai nauyi ko ya ɗauko wannan duwatsu masu nauyi zai iya kaiwa saman wannan dutse? Na san babu shakka kai ka san cewa ba zai kai saman wannan dutse ba. Barkanmu a wannan lokaci na sahur wanda muke jiran wato ainihin kiran sallah domin mu yi sallah ta asuba. Ya kai ɗan uwa mai kallo na, ka sani cewa watan Ramadan wata wato ainihin tafiya ce ta haurawa sama, wanda da yawa daga cikinmu sun shigo wannan wata da wato ainihin wata jaka mai nauyi a zuciyarsu. Menene wannan jaka mai nauyi? Ko mece ce wannan jaka mai nauyi? Shi ne zunuban da bawa ya aikata. Mafi yawa daga cikin masu azumi suna ɗauko damuwar kafin azumi su kawo ta cikin Ramadan. Saɓon da ya aikata, zunubin da ya aikata, ababe da yawa da ya aikata wanda yake tunanin saɓo ne a gurin Allah Maɗaukakin Sarki, sai ya ɗauko su ya shigo da su cikin wannan wata na Ramadan. Ya kai ɗan uwa, ka sani cewa a yanzu da muke jiran kiran sallah domin mu je mu sallaci sallar asubahi, ka sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana gafarta kowane irin zunubi matuƙar baka mutu kana shirka da shi ba. Ka fuskanci Ramadan, ka ajiye wannan damuwar ta zuciyarka a gefe, ka zubar da ita a gefe, ka shiga wato ainihin Ramadan da sabuwar zuciya, da nufin cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta maka dukkanin zunubanka da dukkanin kurakuranka, sai ka ji ka samu natsuwa, ka samu kwanciyar hankali, ka yi ibada mai daɗi ba tare da kana jin zafi ko kana jin cewa Allah ba zai gafarta maka ba. Ya kai ɗan uwa mai daraja, ka yi amfani da wannan lokacin domin tsarkake zuciyarka da wanke zuciyarka. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa wa bil ashari hum yastaghfirun. Me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi wannan lokacin da muke cikin shi na sahur? Me yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi wannan lokacin da muke cikin shi na dare? Saboda lokaci ne da ya kamata bawa ya tsaftace zuciyarsa, ya tsarkake zuciyarsa, ya nemi gafarar Allah Maɗaukakin Sarki. Domin ba a shiga komai sai an wato ainihin tsarkake zuciya. Shi yasa Allah ya zaɓi wannan lokaci, ya san cewa bawa zai shiga wata ibada sai ko kuma zai shiga sabuwar rana, kaga sai ya nemi gafararsa a daidai irin wannan lokaci. Ya kai ɗan uwa, Ramadan wata ne na gafara. Ramadan wata ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake yafe ma bayin kurakuransa. Kada ka taɓa yadda ka sanya a zuciyarka cewa Allah Maɗaukakin Sarki ba zai gafarta maka wa'yancan zunuban da ka gabatar ba. Ya ɗan uwa mai daraja, ga wani misali, ɗauko wannan misalin ka ɗora shi a kanka, ka ga ya zai ma tasiri. Bokiti ne cike da ruwan datti, da baƙin ruwa, ruwa mai datti yana wari, sai kake so ka tsarkake wannan bokitin ko kake so ka tsarkake wannan ruwan. Ya za ka aikata? Idan ka je ka ɗauko wani ruwa ka ƙara a cikin wannan ruwan dattin wanda bai kai shi yawa ba, ba abin da zai ƙara sai datti. Amma a lokacin da kake so ka tsarkake wato ainihin wannan bokitin, sai ka ɗauki wannan ruwan sai ka zubar da shi a ƙasa, sai ya kawo ruwa mai kyau ka zuba a cikin wannan bokitin. Na san cewa ka san wannan bokitin yanzu ya tsarkaku, ya tsaftatu, ya zamto babu wani ruwa mai datti a jikinsa sai ruwa mai tsarki. Wannan ruwan da za ka zuba a cikin wannan bokiti shi ne wato ainihin kwatankwacin hasken Ramadan, ma'ana zuciyarka da ta cika da baƙin wato ainihin zunubi, ta cika da damuwa na saɓon Allah Maɗaukakin Sarki, a lokacin da ka wato ainihin tafiyar da wannan saɓon,
ka nemi gafara Allah madaukakin sarki, sai ka shigo watan Ramadan da zuciya fara kyakkyawa, to kaga me, ka sabunta zuciyarka, ka haskaka zuciyarka, ka shirya wato ainihin komawa ga Allah madaukakin sarki. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, ya ibn adam innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Kaji wannan kalmar, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Allah madaukakin sarki ya gafarta maka dukkanin kurakuranka, kuma shi wannan ba komai bane a gurin Allah madaukakin sarki, bal ma wannan shi yafi sauki a gurin Allah madaukakin sarki. Dan haka ka nemi gafara Allah madaukakin sarki, Allah zai gafarta maka, Allah madaukakin sarki zai karbe ka, musamman a irin wannan lokaci na wato ainihin sahur da muke jiran kiran sallah ta wato ainihin asubahi. Ga wani aiki mai sauki wanda za mu aikata tare da kai, kai da kake jin cewa Allah ba zai gafarta maka ba, kai da kake jin cewa ka aikata wani zunubi mai girma wanda kake tsoron ma cewa shin Allah zai gafarta min wannan zunubin kuwa. Ga wani aiki da zamu yi kafin ka karasa sahur ɗinka, kafin ka cinye sahur ɗinka, kafin ladani ya kira sallah, ka kulle idanka, ka tuna wato ainihin wani zunubi mai girma wanda ka aikata shi. Idan ka tuna wannan zunubin, ka halatto da shi a ƙwaƙwalwarka, ka ɗan kulle idanka, ka ce ya Allah, na aikata wannan zunubin, ka ce kan na aikata, ya Allah na zo gare ka domin na tuba a gare ka, ya Allah wannan zunubin na nemi gafara, ka gafarta mu akan shi, ya Allah ba zan sake aikata wannan zunubin ba, ya Allah afuwarka nake nema, Allah kada ka dawo da ni cikin wannan hali da na kasance kafin watan Ramadan. Ka yi kaman ka jefar da wannan zunubin naka, za ka ji wato ainihin wani ɗanɗano a zuciyarka na wato ainihin kwanciyar hankali. Domin menene tuba? Dama shine ka yi nadama akan abin da ka aikata, ka koma ga Allah madaukakin sarki, kana mai nufin cewa ba za ka ƙara komawa ka aikata wannan aiki ba. Idan ka yi wannan aiki, za ka ji wato ainihin ka samu natsuwa a cikin zuciyarka, sannan ka ja numfashi, sai ka sauke numfashinka, domin ka samu wato ainihin daman tafiya sallar asubahi, kana wato ainihin jin daɗi, kana jin kwanciyar hankali, kana jin cewa Allah madaukakin sarki ya karɓi tubanka. Ya kai ɗan uwa mai daraja, ka sani cewa Ramadan tafiya ce da ake buƙatan ka ba tare da nauyi wato ainihin na zunubai ba. Tafiya ce wacce ake so ka yi sauri, masari'u ila maghfiratin min rabbikum. Kada ka zamto ka sanya ma kanka nawa da jinkiri ta hanyar tuna zunuban da ka zamto kana aikatawa a baya. Wannan sabuwar zuciya ce a sabon wata na Ramadan, kawai ka shige shi da sabuwar zuciya, ka sa cewa Allah madaukakin sarki zai gafarta maka, sai ka tafi wato ainihin sallah asubahi kana jin daɗi, kana jin cewa Allah madaukakin sarki ya sabunta ma zuciyarka. Anan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na wato ainihin sabuwar zuciya a sabon wata na Ramadan. Insha Allahu a shirinmu na gobe za mu tattauna akan wata guba ɓoyayya. Wannan guba ce amma ɓoyayya, sai dai wannan guba tana da wato ainihin bala'in gaske, tana da girman gaske. Muna aikata ta a kullum ba mu sani ba, da idanuwanmu muna aikata wannan guba, amma ba mu sani cewa wannan gubar tana wato ainihin cinye mana lada, tana zoɓe mana lada, tana kwashe mana ladan da muka kasance mun samu a azumin ba. Mecece wannan gubar? Ya wannan gubar take? Ya ake wato ainihin magance kai daga afkawa cikin wannan guba? Ku jira mu gobe insha Allahu a shirinmu na gobe na sabuwar zuciya a sabon wata na Ramadan, za mu yi bayani akan wato ainihin wannan guba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabuwar zuciya, domin sabunta zuciya da inganta ta.